Justice for Fulani in Assalamu Nigeria. alaikum warahmatullah. Dan Allah, in dai kai cikakken bafulatani ne, in dai kai kana amsa sunanka bafulatani, ko kuma kana amsa sunanka Hausa Fulani, ko kuma kana amsa sunanka mai son yin adalci, mai son ayi adalci, mai taimakon mutane, mai taimakon yan uwa maza da mata, dan Allah ka tsaya ka saurari bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan ka yi mana sharing ko ki yi mana sharing ta inda kika sani, Facebook ne, WhatsApp group ne, TikTok din ne, ko ta ina ne, dan Allah ki yi mana sharing wannan bidiyo ko ka yi mana wannan sharing ne, ku saurari ku ji abin da bawan Allah nan yake faɗa. Ina gaishe kowa da kowa a duk faɗin Najeriya. Ina so in isar da wani sako. Sakon nan da nake so in isar. Na ɗaya ina so in isarwa Aminu Jeten. Na biyu ina so in isarwa malamanmu na Najeriya, musamman irin su Sheikh Dahiru Bauchi, irin su Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Balalau, malamanmu na Najeriya, don girman Allah ku tausaya min. Magana da zan faɗa in ƙarya ne, wallahi ina da hujja, kuma a kira hujja, kuma zan faɗi hujja. Na ɗaya, inda muke nan a Benue State, ƙasar Idoma, an je an samu yaronmu an kashe. Da an kashe yaronmu, haka kawai ya ji kiwo an kashe shi, an sa gawan cikin ruwa. Sanda aka yi kwana 3 kamin muka gane gawa, mun ɗauki sojoji da polisawa muka je muka ciro gawa. Kuma mutanen Idoma sun yarda wannan yaro wanda an kashe ba shi da laifi. Na ɗaya kenan. Daga nan sarkin gari shine ya kira mu. Da ya kira mu mun zauna, ya roƙe mu, sun yarda da laifi, su ne su yi laifi, amma da Allah mu yafe masu, kuma mun yafe masu ko kaza ba mu kashe, kuma sarkin gari ya sani. Ɗaya kenan. Da mun yafe masu bai kai sati 2 suka koma suka samu yaran mu a daji, suka harbi wani karamin yaro ba wuce shekara 10 ko 9. Sun harbi yaron nan, da sun harbi wannan yaro sun kashe shanu 5. Haka kuma ba mu ɗauki doka a hannu, muka dawowa, muka ɗauki sojoji da polisawa da youth nasu, mun je kuma an nuna ma sojojin sun gani, amma sun ɗauko saniya guda 1, kuma ga yaro ɗaya da an ka harba an kai shi asibiti. Wannan kuma an sake an roƙe mu, kuma mun yafe. 2 kenan ko, sai na 3 kuma yaran mu ƙarami guda 2 suna sallah fa, an zo an kama su, kuma Idoma ne suka kama su, ba wai a volunteer ne suka hada da Idoma ne, dan bangan nasu kenan, su ne suka hada da Idoma ne suka kama yaran nan. Har yanzu ko labarin su ba mu ji ba. Mun yi bincike ko sun kai su a office a police station, babu, sun kashe wa'ina yaran. Yanzu ma mun riga mun bar magana.